ta yi mini kwatance. Sai na ce dan Allah nan ban wayan ki ba ni da me zance. Sai ta ce mini ba komai kwanta da hankalin ka kayo dace. Sai na ce alhamdulillah gida sun zana je ko da marece. Inda na je ne gida na yi alwala na yi sallah sai na yi kwance. Inda gari ko ya waye min nan ban wayan da kira da marece. Sai ta ce mini wane ne yake kira na yanzu da zance. Sai na ce mata LMD yaran nan da baya so a fusace. Muka nan zanta da ita da ni a takaice. Muka yanke shawara inda za mu haɗe ko da marece. Sai ta ce mini wacce anguwa girgir anguwa ta gabace. Lokaci ya gabato sai na yi kokarin in tashi a kwance. Inda na dau mota ta nan da nan gane na zo da marece. Sai ina duba ta sai na ga ta gata nan ta zo da marece. Sai da ta zo muka gasa sai ta ce kai ne kai kiran da marece. Sai na ce mata ni ne sanki ne ya hana ni na je na ya fahimce. Sai ta ce mini ta yarda da ni amma ni ma na amince. Daga nan muka fara so da ita kamar ba za mu rabe ba. Kasuwa kai keta da ni za mu je ba za mu daɗe ba. Dan da san ta cikin raina har abada na ce ba za na cire ba. Bana biyu man ganta ba gidansu zani ba za na tsaya ba. Ita ma